zai ya zama wani a ce ko mai mulki ne ko to wane ne shafi da kai 147 ko النوع الثامن kana ji ko nau'i na takwas الجناس المعنوي akwai abin da ke jinasi ma'anawi وهو من زيادة shi dadi na ne akan dalis ولم يتأثر له بالإيباء أيضا amma cikin ila ba su bijira ga su zo da magana sawa ma ولا ذكره ابن رشيد ibnu rushaykin bai faɗi shi wannan wani abu da zan faɗa dinnan ba shi jinasi ma'anawi dinnan ولا ابن أبي الأسبي ibnu abul azbai shi ma bai faɗe shi ba nasa bala a cikin nasa ولا ابن أبي منقذ wala bin abu min kizin shi ma bai faɗe shi ba cikin nasa a cikin littafin na balaga وذكره جماعة amma fa wasu jama'a sun ambace shi wannan jinasi ma'anawi وبالغوا في ذرفه sun yi kai mutuka ce kai suna shayi wannan yana da kyau وهو jinasi ma'anawi وهو نوعان shi jinasi ma'anawi nau'i biyu ne تجنيس إضمار akwai tajiri na koyewa وتجنيس إشارة akwai tajiri na nuni والأول na farko ne na ilmari وهو أصعب مسلكا shine mai wuyar ina da wuyar a zo da irinsa wahala ne أن يلبر النازم ركني التجنيس shine mai waka ya koye sasannin tajiri boye suna boye ويأتي في الظاهر yanzu a zahiri بما يرادف da abin da zai المبارة dace da boyayyen للدلالة zai yi عليه shirya ga wanda ya boye din كقول ابن عبد kamar ibn abdullah yana da ya faɗa في a الحمر cikin giya وقد صار حلا ta zama gunu ألا في سبيل الله كاس مدامة أتنا بدام عدو غير ثابت أكبت بسلام من قيس سبياته وأفسدت من شبرا بعد ثابت to ألا ishi ala na'am في سبيل الله kasu gudamatin كاس مدامة idan ne giya ta daban a cikin tabarkin na wasa أتتنا بدعام ta zo mana da ɗanɗano أحده za a hadinsa غير ثابت ba tabbatacce bane wanda ba irin wanda muka saba da shi bane حكت بنت بسلام to ita wannan giyar da aka zo mana ta kwaikwayi binta bisdamin ita binta bisdamin sunanta sababu ba sababu ba giya kenan ba to بن قيس dan kaisu سبيهات a safiyar da aka kawo وأمسد kuma amma da ta yammanta sai ta zama كجسم الشنفرة kamar cikin shumfara بعد ثابت bayan tabbatar shi waye shumfara za ka ce shumfara da aka ji shi kuma da aka ji jikin shumfara sunan wani mutum ne وجدت بسلام ita bisu bidamin اسمها sunanta أسامة sababu وشنفرة shi shumfara din shi kuma ya aka ji ya jikinsa yake قال cewa ya shi abin da aka mata da jikin nasa yace aski ne ha mushahida da ita يا سواد بن عمرو ya sawa dan amurka shahida da giya إن جسمي kaga jikina ba da hali بعد هذا bayan hali na da hannu ya rame to hannu din nan ba shi ba in kina ta ba zuwan ta kunu ba to ai kaga ashe jinasan nan guda biyu ne hallu na rama da hallu na kunu da sahaba'u na giya da su da asaba su wata matar الحل gashi nan والرقيق abin da ke hallu shine abin da ke shi ce jikin sa ya zama da hallu ya zama ramamme shine al-raqib kin abu wanda ke rame siriri وظهر من كناية اللفظ الظاهري ya bayyana ga lafazin kinaya zahiri جناسان jinasi bi ashe jinasi bi aka yi wannan wurin wanda suke مضبران goye wanne da su Sahaba. sahaba a sunan giya Wa da sahaba. sunan wata matan sahabau وهلي da hallu na kunu da hallu da kuma na giya وقول السبكي da hana faɗin su fi shi ma وكل هذا أتى باسم ذي يذن في فتحه بمعنى أو أبي هرمي to وكل هذا dukkan duba أتى Da ya zo. باسم ذي يذن da sunan ɗan izini zai shine sunan ibnu zai zai sunan sa saifu في فتحه بالمعنى a cikin kashewarsa da ma'ana أو أبي shi هرمي ko kuma zai da sunan abi harimu shi ko abi da sunan sa sinanu to da saifu da sinanu ba jinasi ne ma da wuri ba اسم ابن ذي sunan يذن ibnu zai zai سيف sunan sa saifu وأبو هرمي sunan abu harimu su kuwa اسمه su سنان ko sunan sa sinanu فظهر له za mu ji جناسان nasi bi kenan wanda suke مضمران goye من كناية sunan الألفاظ su kinaya aya kun ji nasi ne kinaya lafazi والثاني نبيو. ويسمى أيضا تكنيس shi kuma الكناية sunan sa tijinisi na kinaya وهو أن يقتل المجانسة shine ya nufin mujanasa في بيت abu ya dace a cikin baiti بين tsakanin الركنين sasanni guda biyu فلا يوافقه to in الوزن ya zo sai waƙar baitin ta kasa ɗaukar lafazan guda biyu على إبرازهما ba zai iya fito da su ba su iya fitowa ba waka ba zai iya yin waka ta daidai ba sai ta kai فيلمر الواحدة sai ya ɓoye ɗaya ويعدل ya bauɗe إلى مرادفه zuwa muradinsa
kinayatan an dan kinaya ga wanda na mulma boyayyan aw ila lafzatin ko in ita ko lafazi fi kinayatul lafziyyah akwai kinaya ta lafazi tadullu da za alaiha ta shirya bisa kai wa hadha al-qismu wannan rabo ذكره الفهر الرازي har razi ne ya faɗe shi في نهاية a cikin yakin الإيجاز ijaz والديبي da ni kuma faɗa bin tibiyani a cikin tibiyani ومن سلاله suka yi misali da wannan magana بقوله da faɗin wani waƙi خلق علقة الليل موسى halakatul liyati musa bismihi ko bi haruna idza ma quliba ko wani kaddan aka ne ba ne ko halakatul liyati na aske gemun musa bismihi da sunansa وبهارون to shi musa ai abin da yake musa ai sunan wuka ne kuma saboda na aske gemun musa da musa to in yace halakatul liyati musa bi musa to waka ba za ta yi ba sai yace halakatul liyati musa bismihi kaga ai shine musa din kenan musa da musa kenan وبهارون kuma na aske shi da gashin haruna da aske gemunsa da haruna amma shi harunan idan kulban ka koma daga sunan karshen nunin ka koma ka ce nauratu ba sunan wata abin da bace hoda da ake sawa in ta bushe gashi fita to haruna ka koma daga nunin ka koma baya sai zama nauratu أراد أن يقول موسى wai da nabi ce suna ishe musa ne musa da musa ولم يساعده waka الوزن ba za ta bashi dama ya faɗa ka ba فعدل sai ya bauɗe إلى قوله إذا فدنسا اسمه yace na ake da sunansa ومثله يا قول دئبلا faɗin sa wa misalu faɗin nan da ibalu shi ne misali irin wannan في سلمى a cikin wata mata salma imrati matarsa ce sai yake mata shi ma irin wannan jinasin إني أحبك حبا لو تلمنه سلمى سبيك دق الشاهق الراسي yace inni uhibbuki ni ce wallahi ina son ki so لو تلمنه salma da dutsen salma zai tara shi sami yiki mai sunan ki shi ma kai salma دق الشاهق الراسي da tsololuwar dutse na sama da sai ya dinda koya faɗo ƙasa to salma sami yiki din nan kaga bai ce salma ba sai wanda ta gari amma sai ce salma sami yiki irin sunan ki ita ma salma sunan da za في سميك كناية a cikin sami yiki din akwai kinaya mai taushi أردت da ta sanar أن الركن المرمرة cewa rukunin da yake boye في سلمى a cikin salma din nan في سلمى a cikin salma ne shine فظهر جناس sai الإشارة jina sai da ishara ya bayyana بين الظاهر tsakanin suna zahiri salma da lamirin samiki في سلمى وسلمى. وسلمى salma dutse da salma sunan mata الذي هو الجبل wanda shi da ɗayan dutse ومن الإشارة akwai daga ishara التي دل عليها المراد wanda muradifin wannan zai shiryar قول عقلية faɗin nan na عقلية ko aqidatu وقول عقلية faɗin aqidatu لما أراد قومها الرحيلة yayin da mutane suka tafi malai za su yi tafiya من مدينة هولانا daga madina hulana وتوجه منهم jama'a suka fuskanta يهلرون الإبل suna halatto da raƙuma sai aka ce yaya فما مكثنا تعمل الجمال عليكما من هولانا إلا أن تشد الأبائر kaji ko فما مكثنا zama bai kashe ba bin hulana damar jamalu alaikuma تعمل الجمال عليكم kyau ya tabbata gare ku إلا kaga damar ya ce zama ya kashe ba sai dai a nuhulana kyau ya tabbata gare ku ila an tushadda al'abairu har sai an daurawa abairu to abinda zai ila an tushadda jamalu sai an daurawa jimalu kai sai an daurawa jimalu kasa shine jami'i na jamalu jami'in jamalu jimalu to sai an daura aljimalu to yace an tushadda jimalu ai waka takare sai ka so na kuma sai ila an tushadda al'abairu to a shi abairu yana nuni su amma jimalu yake nufi saboda in ya faɗa haka waka ba za ta yi ba to ai kaga da jimalu na kuma da jamalu wancan na kyau أرادت kashi nan ta nufa أن تجانس ta yi jinasi بين jamali والجمال da jamali da jimalu wannan jimalu na kyau wannan jimalu na kuma ولم يساعدها wanka ba الوزن za ta taimake da iya wannan ba sai waka ta kare ولا القافية kafiyar ba za ta yi ba kuma tunda ana tara raci a ƙarshe sai فعدلت ta bauɗe إلى مراد za muradin jimalin جمال ila muradin jimalin muradin wannan jimal na kuma بالأباء ta ce bil aba'iri Allah saka. Saka. ta ce masu tambayar hutu ne sai rana jo sai rana jo ne za ta fiye za mu yi da arewa jo za mu tafi amma ni da fiye ta za ta kara gaba za mu yi kaɗa jo za a yi hutu rana jo za a yi hutu ba yau ba Allah saka. fatiha salatu fatiha Lola ya salatu fatiha fatiha ga dai
na anzallahu alaihi da nasi Allah zai yi ayatul kursi wanda ka tana Allah ya kwanta mana da ita ayatul kursi Allah da fadi sarki Allah ya kula hannunsa amin Allah ya taimaka masa amin karanta fatiha aka shi ma mai girma gwamna Allah ya saka masa da alheri abin da ya mana dinnan amin ya talfati shi ma Allah ya saka masa amin karanta fatiha amin amin alhamdulillah